ku danna mana subscribers sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Ra'ayiya ce na jeboci na samu niya cikin barci, asilar gina kasa yin barci masoyiya. Sobarawan zuciya ƙauna ita ce makura, kallo ne na yi miki ƙaunar ki ta mamaye zuciya. Ki zo ki taimaki rayuwa da rushi, ƙaunar ki masoya tuni ta sarƙe mini zuciya. Fata na ɗaya ne ki rike ni da gaske masoyiya. Zan nuna farin ciki na samu diya mai tarbiya, sanin sirrin kunu wannan sai 'ya'yan tsamiya. Ƙauna ita ke sakawa gidanka ka zauna lafiya, kuka mai ma'ana wannan sai 'ya'yan kurciya. Wahala ita ke sakawa gyaɗa ta fitar da kuli-kuli. Kin zama ta gare ni soyayya ce asali, mai imani na gaskiya shi na sani da tawakkali. Hasashe na da ni takura ita ce ƙarfin hali, asalin askin yahu shi muka ce ma kwalkwali. Ajiya na idan gaba wannan aka cewa tattali. Me yin da kwankarar jikinka yana yin ƙaiƙayi, sahara ce da yashi sai mu kira shi da rairayi. Na je Bauchi a can fa na samu diya mai tausayi, ki gane masoyiya ke ɗai tilo na yi ra'ayi. Zalunci babu daɗi ba shi gurin mai tausayi. Allah ahadinka ba ni basira waƙa zanai. Tunani ya hana ni na rinsa ido tsakiyar dare, kyautar masa ta mun soyayya ta yi mun ayari. A cikin zuciya da rushi ke kika zama sinadari, ni ban ga kamar ki ba a cikin tsibiri da cikin gari. Cutar mutuwa ba ta da magani sai dai uzuri. Masu saurare na ina yi kure ku ya haƙuri. An ce mini Bauchi kwai masa tabbas ni na gani, ta'aziyya ce ta kai mu garin Bauchi wasu sun sani. A garin Bauchi tarba mai kyau da karamci mun gani. Allah ka ji kan Alhaji Abdul Qadir Ambuwa, an masu lakabi da mai shari'a wasu na san sun sani. Fatan rama da haske muke masa Allah ya gani. Allahu karaya duk zuri'ar sarkansu gaba daya. Shawara ce za na ba wa iyalan nasa gaba daya. Ku haɗe kanku sai ku riƙe junanku da gaskiya. Usman ne bi Hussein Maman Rabi'a da yi godiya. To mi masa addu'a tun da kun ga muna nan duniya. Allahu ka amsa addu'a mu, kai ne mai yafiya.